Kai ya akai ka kare azumin ka? A hayyaci da nake ba. To yanzu ya za a yi? A ruba min asiri. A ina ai wallahi sai na faɗa. A ruba min asiri. Sai fa na faɗa a gidanku. Wallahi asiri suka yi. Allah sai na faɗa. Za ka gane kuranka wallahi. Na riga na gane kure na sai kuma kure na biyu ai ka san irin kalaman da kuke faɗa kuwa? Malam Jimana. Da kai nake magana. Ban ji ka ba. Aka ce wai sai da kai zalunci da aka baka rabon kosai a masallacin unguwarku. Nayi. Wannan fa da rainin wayo ne. Ku je ku shirya a rubuta sunayen ku cikin waɗanda za su yi rabon kunu da kosai. Da shirin mu muka zo yanzu. Kai na goge sunan ka cikin waɗanda za su yi rabon kunu da kosai saboda an ce zalunci kake yi. To ai shikenan tafi nono fari. Sarki ashe kana nan kusa. Duk haukar da kuke kallon ku nake. Gashi kuma na goge sunan ka cikin waɗanda za su yi rabon kunu da kosai. Dai baka da mutunci. Rabu ne shi kawai. Kai kuma ka zanka adalcin rabo a masallacin ku. To an kiyaye. A dai zanka yin adalci a bar nuna bambancin mata da maza. Ba za a yi ba. Aka ce wai an kore ki a bisa zaluncin rabon kunu da kosai a masallacin shiyar ku. To sai me? A shiyar ku ne naji ana faɗa. To ba na so in sake jin maganar gaba ɗayanta. To amma ai naga haƙƙin mutane ne. Ko kana da ja ne? A'a ban da ja na dai ga haƙƙin mutane ne. Fool.